Kai wannan wace iriyar rayuwa ce haka? Wai a ce tun wancan satin naira 1000 ta gagare ni? Gashi tun safe ban ci komi ba. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siya ne. Auba. Noms ne ba wallahi. Ruda ya garin ne. Wallahi kai gari ba lafiya ina ga yawa. Kamanya ba lafiya. Kai kana kallon garin nan ba kuɗi gaba ɗaya. Kana tun da sai tunani nake. Ka tashi kai hozin mana. Na'am. Garin nan dai ba ya ku za ka yi ba fuskanci sai a hankali. Allah. Bara ko dan je gida na dan wasa ruwa ina san bara in je zan dawo ko zan sa kai ba matsala. To ko dan taka ma. A ba sai ka taka mun ba 6. To shikenan. Ba sai ka taka ba. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Tun ɗazu kana nan kana abu ɗaya da Allah, tun ɗazu kake bacci da Allah. Uban waye ta ka tashe ni? Wannan ai bakin ciki ne. Ka san me nake yi ka tashe ni? To me kake yi? Malam, ni wannan ai bakin ciki ne. Allah ka zo kawai ka kama tashi na. Allah ka tashi da Allah. Gaskiya kai dan bakin ciki ne wallahi. Bakin cikin me aka yi? Dan da ka san me na gani a cikin mafarkin nan wallahi ba za ka tashi. Me ka gani? Me ka gani? Tun ɗazu sai wani kana